To nan kuma ina masu jarabawa? In dai magana ce ake akan jarabawa ta makaranta ba, to ga naku kuma. Kowa kuma in sha Allahu za mu zo kai. In dai magana ce akan jarabawa wai ai ta fama, a yi jarabawa a kada mutum, a yi wannan a kada mutum. To in sha Allahu ga aikin da mutum ya kamata ya ɗauka ya yi. In dai magana ce akan jarabawa, to zance ya ƙare fa. In dai magana ce ta jarabawa, to wannan kowa sauƙi ya zo. Wannan fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Ita za a rubuta a jikin takarda fara kamar yadda yake a jikin takarda fara ɗin nan. Shi wanda zai yi jarabawar sai a sa sunansa a cikin wannan hakurin na ƙarshe. Ko kai za ka yi jarabawar ko wani ne zai yi, za ka iya sa sunansa a cikin wannan hakuri. In ka sa sunansa cikin wannan hakuri, sai ka naɗe layar, sai ka samu turaren kamfani da Binta Sudan sai ka haɗa su gu ɗaya. Sai ka shafa ma layar, sai ka ɗaura bisa kan carbi. In ka zauna za ka yi aiki sai ka iyo alwala, ka yi nafila raka'a 2, Fatiha, alam nashrah, Fatiha idza jaa. Idan kai salama sai ka shafa wannan turare a jikinka da jikin carbi. Za ka zauna kai wannan wurdin aya 4444. 4444. Suka ce nasara, Allah ka ba wa ni nasara akan wannan jarrabawa da zai ko kuma da to za ka yi wannan aikin tsawon kwana 3. A nemi a dafa abinci mai kyau a dafa a ba da shi sadaka. Ko kuma a nemi zakara ko kaza a yanka a yi sadaka. In dai magana ce akan jarabawa sa ido. In dai ka rubuta sunanka a jikin takardar, to in Allah ya yarda wannan zance ya ƙare kai sauraro kurum.